Action 2. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kake juya Amina yau ku zauna haka. Ku daga murya. An ce kina bibiyan mu. Kamar ya ina bibiyan miji. Ina bibiyan shi. Ha, to shi yazo yace yana so na ko ni nazo nace ina son shi. Wani irin magana ce wannan? Ni dai ga mu akai kina bibiyan. Da masifa fa da wula. Ga mu akai kina bibiyan shi don haka wai ne kike kiyaye rama. Wallahi baki isa bakin yi kadan ka gaya miki wallahi mijin kuma yanzu na fara son shi ku gaya miki. Ni ko na ji har na bi Ke me isa ba za ki dinga yin abin da zai soki ba har zan ke kaza kaza Ke me yasa ba ki abin da zai zo ya soki ba? Ina yi wallahi yanzu na fara. ku dan hade kuna buɗa. Ina yi bi shi kike bibiyar sa kike yi. Shi ma kuma da kansa ya gaya. To na bibiye shi kuma yanzu na fara soyayya da shi mijinki kuma wallahi kafa ɗaya muka za wando da ni da shi. Wallahi ƙarya kike ba ke ba shi gidana ni kadai ce baki isa ba macijiya. Ni din macijiya dole shiga kuma daren zan shiga in je in zauna a gidanki saboda ba kya kula da shi yasa ya zo ya nemi kuma ni kuma san shi nake yanzu har yanzu da shi in Allah ya yarda sai na shiga gidanki wallahi in baki hankali ba kuma sai na fitar da ke daga gidan mijinki. Ƙarya kike wallahi ba ki isa ba kin yi tsororo wallahi. Action 2. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kake juya Amina yau ku zauna haka. Ku daga murya. An ce kina bibiyan mu. Kamar ya ina bibiyan miji. Ina bibiyan shi. Ha, to shi yazo yace yana so na ko ni nazo nace ina son shi. Wani irin magana ce wannan? Ni dai ga mu akai kina bibiyan. Da masifa fa da wula. Ga mu akai kina bibiyan shi don haka wai ne kike kiyaye rama. Wallahi baki isa bakin yi kadan ka gaya miki wallahi mijin kuma yanzu na fara son shi ku gaya miki. Ni ko na ji har na bi Ke me isa ba za ki dinga yin abin da zai soki ba har zan ke kaza kaza. Ke me yasa ba ki abin da zai zo ya soki ba? Ina yi yanzu na fara. Ku dan hade kuna buɗa. Ina yi bi shi kike bibiyar sa kike yi. Shi ma kuma da kansa ya gaya. To na bibiye shi kuma yanzu na fara soyayya da shi mijinki kuma wallahi kafa ɗaya muka za wando da ni da shi. Wallahi ƙarya kike ba ke ba shi gidana ni kadai ce baki isa ba macijiya. Ni din macijiya dole shiga kuma daren zan shiga in je in zauna a gidanki saboda ba kya kula da shi yasa ya zo ya nemi kuma ni kuma san shi nake yanzu har yanzu da shi in Allah ya yarda sai na shiga gidanki wallahi in baki hankali ba kuma sai na fitar da ke daga gidan mijinki. Ƙarya kike wallahi ba ki isa ba kin yi tsororo wallahi. Action 2. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kake juya Amina yau ku zauna haka. Ku daga murya. An ce kina bibiyan mu. Kamar ya ina bibiyan miji. Ina bibiyan shi. Ha, to shi yazo yace yana so na ko ni nazo nace ina son shi. Wani irin magana ce wannan? Ni dai ga mu akai kina bibiyan. Da masifa fa da wula. Ga mu akai kina bibiyan shi don haka wai ne kike kiyaye rama. Wallahi baki isa bakin yi kadan ka gaya miki wallahi mijin kuma yanzu na fara son shi ku gaya miki. Ni ko na ji har na bi Ke me isa ba za ki dinga yin abin da zai soki ba har zan ke kaza kaza. Ke me yasa ba ki abin da zai zo ya soki ba? Ina yi yanzu na fara. Ku dan hade kuna buɗa. Ina yi bi shi kike bibiyar sa kike yi. Shi ma kuma da kansa ya gaya. To na bibiye shi kuma yanzu na fara soyayya da shi mijinki kuma wallahi kafa ɗaya muka za wando da ni da shi. Wallahi ƙarya kike ba ke ba shi gidana ni kadai ce baki isa ba macijiya. Ni din macijiya dole shiga kuma daren zan shiga in je in zauna a gidanki saboda ba kya kula da shi yasa ya zo ya nemi kuma ni kuma san shi nake yanzu har yanzu da shi in Allah ya yarda sai na shiga gidanki wallahi in baki hankali ba kuma sai na fitar da ke daga gidan mijinki. Ƙarya kike wallahi ba ki isa ba kin yi tsororo wallahi.